Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da sake saduwa da mu, barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka wato Baturiya TV. Idan ya kasance wannan ne zuwan ka na fari cikin wannan tasha ta mai inganci, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Da za mu sake samun damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu. Turƙashi. Kaji Safara'u ta fasa kwai kuma ta bayyana abin da yake a cikin ranta, yayin da muka samu damar tattaunawa da ita a dalilin waƙoƙin da ta yi na cikin masana'antar Kannywood da kuma wajen masana'antar Kannywood din, yayin da take magana kuma tana kuma yin waƙoƙi na fitsara kala-kala. Yayin da muka samu damar tattaunawa da ita, take bayyana mana cewa wannan ai fahimtar ta ne ba ai ba. To ga ta dai kai tsaye domin ku ji daga bakinta. Sai kuma kwanan wata waka take ta trending, kin bar sana'ar kin shiga waka, kin bar sana'ar ya wasa take ma? Kuma yan wahala. Na'am, kuma idan muka yi la'akari, amma dai bari mu ji me ya ji hankali ke sa kika faɗi haka? To waka ne kawai ya zo mun na faɗe shi, so kuma ni ban san me yasa mutane were attacking, especially mutanen Kannywood suna ta attacking ina tuna dai a wakan da na fito cewa ne na canza gida, na canza kala, na bar sana'ar wa yan wahala. To kaga ai a cikin nan ban ambaci suna ni kaina, ba ambaci sunana ba, ban ambaci sunan ka ba ambaci sunan fofoto ba ambaci sunan koma wai ba ambaci sunan kowa ba, kawai na ce na bar sana'ar wa yan wahala. To sai aka fara attacking ina yan Kannywood sun fito suna ta magana, suna ta zage-zage, ai film ne ya samu. Yes, of course film ne ya samu mun suna, but ni ban fito na directly na ce kaza kaza. Idan kun san ba abin da kuka To wannan kenan, kun ji yadda firar tasu ta kasance. Sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan gidan TV na mai albarka wato Baturiya TV. Ku ci gaba da danna mana subscribe, sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu sake samun damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Ku danna mana subscribe ɗin Baturiya TV. Don kun danna mana, za mu kawo muku wannan al'amari yadda ya ƙare, wannan fiyar tasu yadda ta ƙare da ake yi da Safara'u. Mu ji kuma wanda bankaɗe za ta ƙara sayi akan 'yan masana'antar ta Kannywood.